Yanzu nan zan nuna muku yadda za ku je ku ƙara daily tax ɗinku, wato star quest ne kenan $1 ɗinku na every single day. So za ka zo nan inda aka rubuta star quest haka nan gurin. So za ka yi click a kai kamar haka. So zai kawo ka nan page. So za ka yi scrolling ka zo nan, ka zo ƙasa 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 haka. So za ka zo ka zaɓa akan wanda za ka yi like rana. So bari mu zaɓa akan YouTube. So abin da ya sa bidiyon ya fara yanzu to ba zan kunna wannan speaker ba saboda ƙarar ta yi yawa. So idan ka yi like a kai, so firstly da in ka je shine firstly ɗinka za ka yi subscribe. In ka yi subscribe sannan sai ka zo ka yi like. So in kuma ka yi like akan bidiyon kamar haka kamar yadda na yi haka, so za ka zo comment section sai ka yi comment. So in ka yi so sai ka zo nan gurin sai ka yi comment. So in ba za ka yi comment ba sai ka yi liking comment ɗin wani. So sai ka danna back haka. So zai dawo da kai nan page again. So za ka yi scrolling ka zo ƙasa. So za ka zo nan gurin inda za ka ga layi guda uku, wato nan gurin kenan. So sai ka danna shi haka. So zai kawo ka nan. So zai ga home, ga about us. So za ka danna kan profile na uku kenan. So zai dawo da kai nan. So ranar za ka ga sun ƙara ma $1 ɗinka na daily tax ɗinka.